Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa wannan channel mai albarka. Wannan bidiyo akan wanda suka rasa file ɗinsu ne, an sace musu. So wannan mutanen suna amfani da bot ne. In dai file ya shiga wallet ɗinka za su cire shi ne automatically duk abin da ya shiga. So saboda nan gaba kar ka ƙara rasawa ga abin da za ka yi, ka taɓa wajen wallet sai zai kawo ka cikin nan, sai ka taɓa you can create a new wallet ɗin nan. Kana taɓa shi sai ka zo wannan wajen sai ka danna generate new wallet kamar yadda kuke gani. In ka danna generate new wallet sai ka koma cikin file ɗinka wajen profile ɗinka sai ka taɓa wajen mainnet ɗin nan. Kana taɓa wajen mainnet ɗin nan zai kawo ka nan cikin dashboard ɗinka, sai ka zo wajen mainnet checklist kamar yadda muka sani sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai buɗe ma nan, sai ka zo wajen na ukun nan confirm your file wallet. So sai ka taɓa shi, kana taɓa shi zai buɗe ma wannan wajen. To kun ga in ya buɗe ma sai ka sa passphrase ɗinka a cikin akwatin nan, sai ka zo ka danna confirm your wallet. Shikenan insha Allah in suka tura ma ka ga waccan wallet ɗin ka bar musu ita kenan, ka yi create one wallet. So in file za su yi ma migrating coin ɗinka za su tura ma cikin wannan sabon wallet ɗin ne, ba waccan wallet ɗin ba. So sai ka je ka cire ta sai ka dinga amfani da wannan sabon wallet ɗin. Allah ya kare, Allah ya sa mu dace.